An daɗe ana yaga ta da niyyar kaɗe da mata, an yi mungura abin keta bayana na yan kullo. Masu zasu ba duk sun yi adin ya ce sai mun yi waka hana waka za koyi zakaranta bai barci. Sun daɗe suna auno ne rabin haka tange sani, babu mai rike rabbani bai ka tsaye wuyan boka ba. Na ci golu ba duk tauri mai hana wa baki sauri, yanzu na yi niyyar mai shari ban ga mai hannun barci ba. Tafiya ake amma ba san wurin an zo ba. Magana suke ba su san gata nan a kunne na ba. Malamin gudu sai zomo yayya gama an kamo, na gama su kwasan romo